Hafiz TV, unique every day. Kuyaure ku enjoy. Kuyaure mu wari na mundide. Nyamine shisha wari ehu. Sese Ghana bayo mumpa wari e omupa atwamambo adwamai. Kremufu obo, Kristofu obo, sese mu kohi. Jimmy eko su wa Ghana ni na Kremufu ren Kristofu. Jimmy ashao Quran munya nkuposi wala takrabuz zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wala takrabuz zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Fa'ala samanna wala taqtulu. Wala taqtulu أولادكم خشية إملاق نحن نرزقهم وإياكم. نعم نحن نرزقهم وإياكم إن قتلهم كان خطأً كبيرا. الله يتشي كاكو كشي آيانكو صبر صورن تلوشي موسو الله دامو أسر تاسو حنين دبكو سنيبا kashe yaran nan babban kuskure ne di yanki na zuwa suku tayi ciki barza ta haifu ku bar cire musu ciki wani ma matan aure ita da mijinta sun haifu wa ana ba yaro mamma ya kamata a ji a cire cikin nan da yawa sun yi wannan mistake ya kawo musu illa ku bari kun ji cire cikin nan babban kuskure ne yau kaga yaran mu mata na fada she wanga tace shegi ya kin ya boshan biyu wanga tace kin yi kaza babban yayan ku tayi sis shayi shuru ku ji surun Allah she mai Allah yace wala taqrabuz zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Allah yace kada ka kusanci zina kada ku kusanci zina kanuwa na kaki dakin samarin da ba mijinki bane kaka sa ta lungu kaki bishi daki kaki je kusa da shi ba mijinki bane wala taqrabuz zina kada ku kusanci zina she ubangijin Allah yace alfashani kuma tamunana alfashani ku tamu nana ku kiyaye shi ba wanda zai sake Qur'ani yanzu akwai malumman da ke taimakawa zina ma ba komi bane abu kaza ba komi bane ga ka ga duniya yau shedanan malumma kuke ta bi shedanan malumma ana ta wasa da hankalin matasa Allah ya sa mu cika da imani jama'a ko me ka shuka ka girbe yu sharib what you sow no ba duwe u ba pa she sa zina ba wanda dai so ya ce maka zina halali ne kowa ya kiyaye abinda za mu gaya muku kenan kowa ya duba kanshi da kyau za mu koma cikin suratul maryam mu duba labari mai dadi da Allah ya aiko da annabi sa annabi Muhammad yace wazkur fil kitabi maryama izin tabazat wazkur fil kitabi maryama izin tabazat min ahliha masharan sharqiyya ubangijin Allah yana bada labari yace ka basu labarin nana maryama a cikin wannan littafi qur'ani lokacin da Maryama umman annabi Isa Jesus ta sallake ta je wurin can a gefen gabas fatahalat bi'udunihim ijaban fa arsalna ilayha ruhana na'am tamattala laha basharan sawiya sa'annan tarki wani shamaki ga barin mutanenta she muka aika ruhi mu zuwa ga nana Maryama lokacin da Maryama ta yi wankan jaraba ta kare muka aika ruhi mu shine mala'ika Jibrilu
she zo mata da sifan kyakkyawan samari a lokacin da Maryama ta ganshi me ya faru mallam قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا شي مريم تتي للي إنا نيمان سري دقا أبنجي ميراما سماري إن كيمي صورون الله ني ككزوك سدني سماري إن كيمي صورون الله ني كنا تكيم مامو بنيما فوفوا بوزا إلاذي إناني dun da kake akra ne kuma shine tamale duniyan da kake duka kaka sa diyan mutane lungu in kai mai soron Allah ne kaka sa ta lungu kaki bishi daki nan ashe musulunci ya haramta farkanci wani wawa ya ce to ya za yi ayi aure tambe ubanka ya haka yi gambanka suka yi aure mu yau yanda muke bin nan shakiyanci ne wani ma ka ganshi mai mata ne kana gan kamar no ina buga yanda yake ne idan aure ta kariya kake yi me ke gwadawa da ka aure ta me ke gwadawa da ka aure ta dan wana me ke gwadawa wai dai aure ta ne amma ka san kariya kake yi shena na Maryama tace in kai mai soron Allah ne kaka kusance ni in kai mai kiyaye addini ashe muna soron Allah musulmai muna kiyaye addinin musulunci addinin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam addinin karshen annabawa wallahi ba mu sakaci kan yayan mu yau ke kina gan private car kullu ya zo ya doki diyanki wanga mota ya zo ya daga ta wanga mota zo ya daga she mu sake yaran su ta shashanci she su ta shashanci dadan wani hosula yazo sha cover magana haka ne kuma wani mutumin banza yazo dai yi aure ba fadin gaskiya she kaga an daure gindi an yi muku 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 karshe aure ba zaman lafiya wani kun san shi yayi farkon aure yana bugun matan shi bai bada top money matan ta wuce she ku zo ku yi karya a doki diyan wani a bashi ina wahalar da matan abinda za ku sauro kuna yi kenan ba ku surun Allah yanzu haka akwai wani da muka samu labari yana prison daga turai yana prison daga turai amma me suka yi sun zo sun sai an daura auren wata an bashi ana tambaye su kun san kamar samari na prison kun sani ko ba ku sani ba suna saye shaka tambaye su in kanuwan kanu kayaka wallahi mutane ku ji surun Allah yana turai prison me yasa baka doki kanuwan ka ka bashi ba to muna karatu cikin suratul maryam nana maryama tace da malaika jibrilu in kai mai surun Allah ne kana kiyaye addinin Allah kaka zo kusa da ni eh she me ya faru she malaika jibrilu yace mata abin sani kawai ni manzon ubangijinki ne Allah ya aiko ni domin baki wani bushara da wani yaro sarkake kaji ni manzon ubangijinki ne Allah ya aiko ni in baki bushara da wani yaro sarkake ashe mace baki samun sarkake da she kin sarkake kanki ki kiyaye gabanki ki kiyaye zinace zinace da manne manne da goge goge kika kama kanki sha Allah miki albarka she me ya faru mallam qalat anna yakunu li gulamu wa lam yamsasni bashar wa lam yamsasni bashar wa lam aku baghiya ta she Maryama tace yanzu budurwa ne u bata taba aure ba she malaika jibrilu yazo ba ta bushara dake aife yaro sarkakke mai albarka she na na Maryama tace da malaika jibrilu ta yaya yaro dai kasance a gare ni alhali ni budurwa ce ban san namiji ba wani namiji bai taba shafa na ba
kuma ban kasance karuwa ba. Akwai karatu nan jama'a, wai ba taba shafa ta ba. Shafawa in mun zo cikin Hausa ya manan shi romance, romance, romance kenan. Wai wani bai taba romance ta ba. Keso nawa aka romance ki free? Kai ma so nawa ka romance? She tace ban kasance karuwa ba. Ashe ke da ake romance ki bayan romance a buga miki zundurun da ba lada sunan ki osangere tutu prostitute. Duk macen da kike cikin nima baki yi aure ba, kina zuwa dakin samari, sunan ki tutu a shawo, babban tutu Osengere. Your name is Osengere prostitute. She sa wangana gwada mana yanzu society mu kananan karuwai sun yawa. Me yasa kuka ga yau matan aure da yawa ba su ya control? Macen da kaje ka aure ta ka kawo, kamin ka aure ta ta doki maza daban-daban, shagiya 7 inches, 7 and a half, 8 inches, 6, 8, 9, ta doki shagiya. Su Kwami sun buga, Kojo ya buga, Alhaji Wane ya buga, Mr. George ya buga, Mr. Kumsin ya buga, Mr. Duroba ya buga, Mr. Kaza ya buga, kowa ya buga mata. Kasan maganin da suke use, wai sunan maganin Vimfem Emma Wasichi, High Lady Virgin. Yanzu shike yaudaran matan Ghana. Shi yasa kaga yanzu abin ke affecting mu. Wani ma ka zo ka yi wahala ka aure mace, kuna sauka airport Turai, Allah ta ji safiye, ka je ka tambaya wani abu ya taba faruwa so dewa. Kuma shi wani American Hustle ya zo ya aure, da kai mata an daura aure, an kai Britain ta yi transit ta je wurin farkanta. Wallahi wurin farka nan Nima wani ya zo aure tariya mai sayar da akutu. In kun ce ƙarya ne, ku je ku yi bincike, magana na ƙarya ne. Akutu take sayarwa, an kai Turai ta je wurin farkanta mai shan wi. Shi yasa ka ga yanzu boys mu na advice mu, mu bar kawo matan mu ko da yake ba taruwa a lallace. Yara kanana an sake suna zina. Shi yasa ka ga budurwa za mata aure da ta last hour, da ta last hour ba shabode. Rannan daura wani aure mamubi ranar ladi ina amarya, shako za ka ganta bakin hanya ita da samari, wa farkanta arme, wai yana son ya ga huskanta kawai. Kunta ma in ba Allah ya kiyaye ba me ne faru? Wallahi ya buga. Shi yasa jama'a mu ji tsoron Allah. Nana Maryama ta ce, ni wani namiji bai taba shafana ba kuma ban kasance karuwa ba. Ashe nan muna gaya muku, Allah na son ya bari mu san ka ba. Mu musulmai ana aure sanan a sadu da mace. Yanzu aka akoso addinai ma da ba musulmai ba ne, ba kai saka je ka sa mayari a ciki ba, she an dili da kai. Amma yau mun ajiye Qur'ani gefe, mun ajiye maganan annabi gefe, kowa na bin da ya ga dama. Shin bala'i ya faru ka gamba muna yawo kan madunma, wallahi mala taimake mu yaran matan mu ina? Wa ne zai sake abin? Wa kuke gani dai zai sake abin? Inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wai Allah will never change the condition of a people until they change for their own soul. Wallahi mu muka sake dole mu ta wahala, hanyar da Allah ya tsara mana mu bi mun kiya. Yau kaga yariya kankanuwa tana shanin maza, amma za mata aure wai bata kai aure ba, sha jaki da polisai.
shaja ki da polisai wasu wawayen polisai sai su ma su zo masallaci su skata aure amma wannan yariyan nan alhali ta yi shekara biyar tana kwana bayan namiji da aka kafa wannan law muna tambayar musulman Ghana ina kuke ina malumman da suka karanta shari'a na suke sheku zo kuna fada kan abin da bai da amfani fadan da bai da use ga yaran mu an zama junkies an bude ghetto ghetto ana shaye shaye matan mu da yawa suna kawo kwaya daga Nigeria ba ku san su bane ana sayar da kwaya an bude ghetto daban-daban ana destroy yaran mu ba wanda ya damu mu masu wazi sai kuka damu da mu har wani ma na cewa ya kamata mana duka don ubanka zo kai duka don me da kunya ani na ji ban tankashi ni ban sayawa sai na zo wazi in ci ubanka wasu malan da auru wasu sha duka ba duka zo ka te ka try yana rabon mamaki yanzu me muka yi na duka kuna son zaman lafiya ku bar mu yi waziyo eh mun taba tashi wazini manga damu wata ta duba wani buzu ne na fito mali ita ta bara deport una ashe tana taba kaga bakin ta ba irin tabanta wani buzu ne na fito mali she sabe buzu ba mutum bane ya na kike mutum kawai kice ni buzu ne don na fadi gaskiya wai ni buzu ne na fito mali don kina shan wi bayan ga mun taba zuwa bayan ga mun je da mu yi wasi muna neman teburu shaka ce mu bilan mu shiga nan a kowani gida mun shiga nan wani daki she na wasu mata na taba manyan mata suna taba she na koma baya ashe mata gudan ta tambayi yaro nan mai layi she ce mata dai wazi zuwa da su yi wazi wai su malan da hawo Allah biya shikenan mun shirya tebur da mu fara washe ta zo gindin tebur mala ina so da yi wazi na muna wazi mutuwa mutuwa hu ke kina taba wai wazi mutuwa mu munafika ke na ganki kina taba o shani o shele ganja ulaka na ke o shele ganja shino ba o ke wa fe wa yo gbele wa shi ase bo shele wi wu nu mu wi mi wu se wu nu mu wi o shi wi wu shi wi oba yebe kan ya mi se ma wu be chire se yan kan wu wa se wu na wu be chire se ma yebe kan jai wi shi jai wi nu shi oba peni wu shi wi me da ki samu jama'a mi ke cikin shaye shaye kun tama Allah ne fito sama mun samu labarin wani unguwa ma cikin mamu da gayu suka zo suna kokari su tare batun shasha wai dan sanda zo stop su komanda izo na daure mai shaye shaye gindi jama'a in kabinan shaye shaye kabinan tiramo wi ashishi benalin wanga wanga musulmai ke sayarwa rannan na daki wata ta kira ni wai tana treti na tana ban soro ke bari ku bar mu mu ba mutum muke soro ma wallahi Allah muke soro tana ce mi ni ne aji ya wance kaza kaza kai wazin da kake yi kana batun kwaye kwaya ka gani shegiya ba ku sayarwa she na ce mata sunan da kika kira ƙarya kike ba sunan ki bane gwada mi sunan ke ta kats munafika da girman ki kina sanda sha kayan maye ba ku son a yi magana ka ku bari shedan ya rude ku wallahi kuna gan kaman ku ne nima ku ke da nima ko ba ya faɗi muku mu dai mu faɗi abinda zai tafasa ya kone kuma ba abinda zai faru insha Allah wallahi ba abinda zai faru ko me ya same mu Allah ne ba ku tsoron Allah ba ku da imani
nan muna nima ata yazo recruit yara cikin nima me kuka yi dai wasi wai sun kashe ni ina suke ba ganda aka kashe su ba an zubar da su ne ata inda kashi yau ina yake kaga abin da yaran da suka tai cikin nima bi sani bane rana guda mun mona shi ka kashe ni kai ma ka mutu who killed by the gun die by the gun who killed by the sword die by the sword ai kun ganda ake ta kashe yaran mu suna kashi an kashe su wallahi ka kashe an kashe ka aikin banza kawai yanzu ya kuke so ayi da ku tukuna eh kuna gan kamar muna tafiya cikin mima kawai ko yanda kuke takama ku ne mu ma mu ne yanda kuke da kowa mu ma muna da kowa wallahi jaraba ka ga mamaki mu ma mu da bindiga ba mu da wuka amma bari shedan ya rude ka wallahi ka gudu ka bar nima ji da kyau ba kun samu ana daure muku gindi ba ka taba kowa ke tabawa ne ba ku sani bane ne ce ma mu ba kowa bane amma ku bar mu yi wasi ba mu takura mu dole ayi wasi dole a fadi kuma gaskiya kai ya ka bude bakin ka wai su malan Daud ba su sha duka ba ga yan banza na bai suna bata mutane ku je ku buga su mana ga tutulai Allah haramta karuwanci ana karuwanci ni ma kunya ku je ku hana saboda babannin ku ma na shiga wuri toto siles shagu toto siles kowa san kai mana most of them are toto siles Allah suna shiga kaga babban mutum kullu yana share gashin face shi kaga face shi smooth kamar duwawun jariri Allahu akbar Allah bai bari gashi face shi huskar shi smooth kamar duwawun jariri suna shiga wurin hayi bari wani samari su tashi wai daje su rusa da tutul kun gane an muku bindiga don sheguri suke zuwa stock kula da mata kula zina ga yara kanana ake bi ba ku tsoron Allah ba imani har mutum ya bude baki wai mun ga malam Ayuba da malam Ayuba zuwa me kuka samu kun ji ku yaki da shi yayi nashi wallahi ko yau ba malam yayi nashi kuma wallahi ko mun mutu Allah ya fito da irin mu 1000 ko mun mutu an yi wasi yanzu wato mutanen nima mamu bi muna son mu live kamar mutanen annabi nuhu haka muke son mu yi yanzu malumma suna bata yaran suna zagin malumma suna ba yaran su wallahi suna zagin malumma suna ba yaran su shi yasa Allah ya ce mu tambaye ku aya sabul insanu an yutraka suda Allah ya ce shin mutum kai kana zata a barka sagaga babu nufin komi game da kai Allah na tambayanka baka kasance digo na mani ba wanda ake jefarwa a cikin mahaifa ba duba farkon ka ka duba karshen ka she me Allah ya ce Allah ya ce wannan abin muka mai da shi gudan jini sannan Allah ya halitta ka sa'annan ya daidaita gabobin yasunka cikin cikin uwarka na'am ubangijin Allah yana magana faj'ala min zawjaini zakara wal unsa sa'annan ya sanya daga gare shi nau'i biyu namiji da mace mani nan ke nan wani namiji to wani namiji wani mace mani da shi aka yi ka shi yasa bar rigima ka kawo kanka ka sakari in kaga Allah ya baka sarauta calm down kowane masayi kaga zo kasa
wata rana kai sarautar nan Allah ya kwace ina kufo ba ga yau inda yake tafiya ba kun ga tafiyar shi zallan sun duru kenan eh yawan sun duru kenan kuna yawan sun duru karshe ku kenan kaga inda yake tafiya kamar yana kece yawan sun duru ku kiyaye sun duru ba sa kun ji ehe ku kiyaye zina ku kiyaye ku ji tsoron Allah karshen ka she kai karshen ka karshe yayi kyau she me Allah yace mala Allah nan da yayi wannan bai da iko ya kashe mu wata rana ta da mu muna matatu mai sauki ne wallahi wata rana an ta da mu she Allah wai ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون أكينا كان بلا نابابو تتمانتين عدي سنكم باتش عمي بلو بوامي نامن جفول ويرا نند دائبو سا أتكين كهو وسمتاني داسو تاسو دكا كبربو راسونا قدو إنا داسو قالوا يا إلي بمن بعثنا من مرقبنا نعم إن لقد يا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون وسو داسو تاشي كبريبو بكي يوم سنة كوة suna cewa kai cinmu kai cinmu wa yazo yi ta da mu daga kwancinmu sha ce musu wannan rana kenan mai rama ya aiku annabawa azo a muku wazi kun mutu kun tashi yau kun ga maganan annabawa gaskiya ne yau maganan annabawa gaskiya ne jama'a mu ji tsoron Allah ina gani ba za mu dade ba gobe in Allah ya kai mu na rai mun yi wazi da safe mu yi wazi da rana mu yi wazi da dare shi yasa ya kamata mu duba mu takaita maganan ko zamu nemi taimako a wurin ku kamar yadda muka saba jama'a ku taimaka wanga aikin Allah kun ga yau yanda kuke ga muke wazi wasu na gani kaman a'a muna karkashin wani kungiya ne ko wani wata ana biya mu a'a wallahi Allah ke duba mu turu bayin sa tola shi yasa bayin Allah kada ku gaji ku taimaka aikin Allah da kuke gani in ka cire kuɗi ka taimaka ladan da bi ka shi yasa kowa ya kawo nashi gudunmuwa baba ka kawo naka umma naki kawo naki kowa ya gode zuciyar shi ya kawo eto yan Facebook nan za mu ba ku number 0242125778 wallahi kaga an yi wazi su da yawa kan Facebook amma ina inda ce yawancin su nan haka kowa da yin kokari ya cire da abinda da mu yi mun yi da kudi ko ba haka bane wallahi eh ga ramadana zuwa she kaga allebiya wani she zo kamar wurin malam Hussein ko wuri ce to malam azumi na zuwa ya dai batun shinkafa mu da sikiri alali ba company da ke zuwa babu kayan abinci mu da kanmu dabara muke yi shinkafar da muke sai shi 4 million yanzu 1000 Ghana wanda muke sai 1.2 yanzu 5.2 million ka san ba hise bane mu da kanmu muna kokari shi yasa kuma kuka taimaka mu ma mun taimaka ko ba haka bane shi yasa number kenan wanda ka san za ka yi taimaka kullum muna muku magana jama'a kanuwa na Allah ya saka miki wanda ya aiko ki Allah biya Allah ya kiyaye ki Allah ya saki zama hafizin Qur'ani ba she mun mutu da ku zo kuna kawo kudi ba ku kawo tun muna da rai mu ci mu yi aikin Allah da shi ehe wani lokacin ma aka yi rasuwa aka zo aka taru wani ce na ba da 50,000 na ba da 5,000 wallahi ƙarya ne ba ka ganin kuɗin cikin jama'a she su ta ƙarya mu riga zalla abinda muke ciki kenan amma kaga wani ana wani aikin shetanci ya sa ya buki 100 million 200 million an kira mun wazi mun je mu wani reception malam ka sani
muna saurin shamariya da angur suka zo ana musu buki ana manna musu 2 million an ana manna musu 2 million una ga wani yayi bukin 600 dollars din nan 100 shida she ne ce mu ma manna mana koda biyar mana ko ba haka bane ku manna da malumma koda 2 million biyar kawai mu ma mun chok aga ne ai wallahi ashe du dabara suke yi da mutane ashe sun yi plan ne kudin no ya ce hannun su ka gane she me to irin wannan ne yaran matan da ke zaune wuri she tana ga kamar wanga baro ne kinga lose guard kinga sun duru da ba da da Allah she gune yan kariya kariya zalla bukin kariya suke yi ba su da komi she kariya an ja an rent ka divi an zo Allah ya zalla kariya ne bai da komi watakila ma chelin da ya sama na aro ne fonin da ya rika na aro ne takalmin shi na aro ne wallahi ya dace an zo ana reception ana buki ana manna 2 million she ne ta mu ma manna mana 5 don kudin da aka manna ba yi zai da yawa eh Jesus da duba na waya ina so magana ba ina so magana bane kun manna mu ma manna mu na 5 fafin nan mu ma mu chok wani wuri da shi ko ba haka nan bane roba ma ba sa ko bawo roba ma ba sa ko ba juma in ka duba niman ga muna da gayu da yawa turai amma ba ise bane gayu nima suna da yawa yawancin su da yawa she story Allah jama'a duma hasada ke kashe mu hasada kuna jin mu kasan ture ku bar hasadan junan ku America na Allah ne ka gadan wanka bar fushi in ka gadan wanka ya so America kun gamu masallaci yi mai hababa ku bar gudun juna nobody knows tomorrow wani da ake ba mu labari wallahi wai daga turai ya ga wani dan wanshi yana tafiya da baturiya ya kira shi yayi banza da shi wallahi ya ji yayi banza da shi da Allah zai gwada iko bawan Allah ga ana nan yazo ya samu aiki shi wanga shi ma aka deportin shi ya dawo gida da wanga yazo da ya gan shi yana cikin masuwa kuma ya taimaka mai gudan takaici ya kashe shi ba wanda ya san gobe balle wace iyaye mu da she na musu kamar yaran su kare za su je yau yaran kowa na turai she dai ku hankula ko ban goma bi ma ya shiga ko ba gaba ne na ji wai daga shana yan bango bango dan ku zo na ba yi zai bari ka san shekaran jiya na je wurin mutumin ka agentin nan Van Bell ko Allah mai albarka ina sai shi wasu mata suka fito shi gudan nan tana ta baya da shi nace eh da ni da kina biki ya ni ban deserve je bane ba ki da lafiya ba bodam eh wai shi ma da shi ka gare ni ko eh wai shi ma nace da kina biki ana ban labari wata mata 78 years ita ma wada ta wasi ina jiki 78 haba ko ya je 78 akwai karfi ba wani karfi kuma kun san tafiyar nan mata ke zuwa sosai wallahi naji wai matan nan sun fi kowa yawa to Allah ya sa su dace don wallahi malam ka gani yau ka duba garin munga wallahi family ba mu support junan mu hasada ya mu ne yawa hasada malam mun taimaka ma juna ai sauki ba taimako balle a ce yau diyan yaya da kan family guda o mama umma guda baba guda she yaran ki suka dace bari su taimake sauran amma ina yau yayanka yayi aure matan shi na hana kai taimaka maka
matan yayanni dewa suna hana mazan su taimako. Ina son ku sani akwai wani arziki in ya ba mijinki ba na kuka da bane arzikin nan na jama'a ne. In kina gani a ke da mijinki da yaran ku kade za ku ci hey nobody knows tomorrow ko ni na ya faru ku yi hankali mutanen zango renin mu yayyawa an karanga duba wanda aka rena su yau ya aka kare wanda aka rena su yau ya suka kare yau wanda aka naga wanda yake bal labari wai baban su ya rasu aka walakanta su abinda baban ya bari ma ba shi aka basu ba da Allah dai gode yace mallan yau isi lagon she dai mu ba wani wurin kwana na rase da Allah ina wasi yana kuka wanda aka yi cutan aka basu garebu ku hankali yau wurin gado kaga abinda mutane ke yi zalunci tuwa tuwa ku hankali she ka ga rasuwa wani baban yaya ya zo wai shine raba gado da hankali shi cikin wata family don tana da kudi da ta zo ta yi tuwa tuwa ai ko da yake yaran maza ne musulunci ya ce a ba su biyu amma yaran ga su yi kanana ita da ta zo ta yi abinda ta ga dama kin saya kotun Allah ki yauma in kin feli kuma Allah ya ci ubanki jama'a kazo kunniwa jama'a ina ji roban nan ba ku sa komai ba wu sai yasa muna neman masaje guda guda 20 ke ne ki kokari ki kawo naki mutum guda so ka ba Allah 20 gana mutane 20 muke nema muna neman farkon bawan Allah zo ki ba Allah 20 gana siri ba komi da kudin ku dai aikin Allah kuma da kuke kallon mu ko aiko da naku 0242125778 ko aiko wallahi jama'a ku tasire wawo duniyar bata da tabbas yau duba take duba abin da ya faru duba bawan Allah ga da ya zauna America duba kudin da ya kawo je sai gida da Silicon 7 billion an sa dai ti da bude gida ran asabar ran juma ya mutu to na duniya ku ta cirewa Allah ya taimaka muku muna jiran ku kowa ya kawo nashi akwai wani mutum kuma shi ma yana kasan Britain sunan shi kwanta min kokarin da yake yi da matansa sunan matansa Nene su ma suna kokari kwarai Allah ya saka mai Allah ya saka mai jama'a muna jiran ku muna neman farkon bawan Allah zo ka ba Allah 20 Ghana cedi ina masaje suke tashi ka zo ka ba Allah 20 Ghana wani ya cire 500 Ghana ya ja yanka mai beti chacha yau shike cin galiyes loto wallahi macin da kika san kina yanka loto kituba Ghana fuwa mun ja loto chawo mun jai muni sikanu jimi dodo mun jai wallahi ku bar yanka loto mai beti yanzu ma wani chacha ya zo an play ke fly ko play na fly wani mutumin Nigeria wai dun mai chacha barawo ne duk wanda ke buga chacha barawo ne koda bai sata wallahi ku tuba ku bar chacha shine mafi alheri gare ku ku bari wallahi chacha chacha gambele haramu ne ku bari da matan da ke karban lonu ku bari duk abin da kaga Allah ya haramta mu bar shi jama'a muna jiran ku zo ka ba Allah 20 Ghana cikin mata ko maza Allahu akbar ba maza je ne ka so ka zo to ga wani yaro muna jiran ku zo ka ba Allah 20 Ghana cikin arzikin da Allah ya baka muna jiran ku
يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم يا قوة عندكوك إيماني دا الله شنكونا صنونا مكو كاسوالشي واندا دي فدكو دا عذاب الله يؤمنون بالله ورسوله كوي إيماني دا الله دا منزونسا يتجاهدون في سبيل الله شيكو جهادي سبو دا أوكاكا كلمة بأموالكم وأن da arzikinku da lafiyanku wannan shine mafi alheri gare ku in kun kasance kuna ganawa ina suke Allah yace ga kunan mazanku da matanku kyawawa ana kiran ku bayin Allah wai ana kiran ku ku ka kudi ayi jihadi fi sabilillah wai cikin ku akwai masu rowa wanda yayi rowa yayi makansa wai ubangijin Allah shine wadatacce mu talakawa ne ba na'am duba in kana da kudin baka cire ka bayar ba Allah ya fakin ka gefe wasu sun yi wa antu mimma razaqnakum qabl an ya'tiya ahadakum al-maut ana ba mu wani wai ku kawo azikin da ni na ba ku ku ci gabanin mutuwa shikanin ke hanye alauke jemo mun yi sika mi a mina mili ma mun yi sika no na mun fuwa mun fambuwa nyanku po juma an sane iwaro ba she mutuwa yazo da ka ce dan me ba za jinkirta min zuwa wani lokaci ba wai idan mutun ya ga malaika mu ya ce a kyale shi ya yi sadaka wai idan ajalin ku kai Allah baya jinkirta mu Allah fa masani ne game da abin da kuke aikatawa mun samu farko bawan Allah yazo ya ba Allah 20 Ghana wanda ya aiko ka da kudin nan Allah ya saka mai muna jiran ku baya mun samu farkon bawan Allah mutanen ni maka ku samu kunya mun samu farkon bawan Allah yazo ya ba Allah 20 Ghana cedi wanda ya aiko da kudin ga inda ya fidda Allah mai da mai abin da yake nema na alherin duniya Allah ya bashi abin da yake tsoro na sharri na bala'i Allah ya kiyaye na bawan Allah na biyu miji kike so ga yama Allah tafiya kake so ga yama Allah wallahi ku bar zuwa wurin wa'en ga bokaye kwanan ga wata ta zo malamin mu mala ya kawo na bi same ni ba da nazo mala ya ce oh da ya so in zo in ji abin da ta faɗi wai ta je wurin malami bukata shi ya ce an yanka gashin kanta ya yanka na kai da na amata yanzu sauran front one Allah ya akai me ba ta ta wanke idon ta she fara kanka riga so kamin ta duba hu shege ya soka ran sai ai maluma na ba su sha body shege tura Allah ka san in ya aske gaso wuri she smooth she gune o ina wanda ta zo wai malamin da ya cire mata hirjannu wai dai cire mata she bar ta yi donki ta yi haka wai buka mata ta baya video na nan a ba gani ba kai ne ina sayar maka wallahi wai nabi she bar ta yi haka wallahi mala ba su jin magana to ranna wata anniya da ta zo ni malamin da zo she je maka osimi ka mai ka wadimi wadimi mala nu wadimi osimi ka sa mai obuwa wadimi ya mi beto anu ka wadimi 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 oni ko te mshe oni she mi chemu wadimi ala wo ni oni ko ti she mi chemu wadimi ha malu maga ba su jin magana Allah ba su jin magana wo in ta fadi ta mutu ta zo tana fadi wadimi wadimi oni she mu wadimi Allah biya jama'a muna jiran ku kowa ya kawo nashi wani shekara kuma cikin azumi wani gari muka je yaro musulmi ya je gidan karuwa third floor
eh ya je gidan karuwa third floor e je samu karuwa buga buga da ya kare she ta ce abranti eskanu fabikan wadi midudu yan di chosa wadi midudu haba ako like to an di chosa faskanu bikan duba ya ta ma wasa ne ashe suna da bouncers dare an je foshi daga sama yazo fadi mutu police sun zo gagawa ma ya mutu a zakarin shi na babrice eh ya mutu amma zakarin na babrice I need more shege angan kun mai di kafa na kamata ku daure ku kama galambazin ku daure kun kun ba shabi ya sai ba ku ku ba gawar sallah eh a gama da cinye shi sha daure don kun sake aka sashi kamari kun gudu in malaikan kamari ta mai shi bosu what is it ya ce it's a long story shege ka ci banka yara kanana ba ku da ake shecin gindi she yasa ba su so koyi aiki ai to zan ga muku wani magana guda kuma akwai wata doctor tace ko ina naje wazin fadi wanzu yaran mu na shan magani gaba ana kawo su asibiti kaga yaro samari gaban shi na saye yana ta kuwa kun ji abin da doctor ta fadi wai ana ba wasu mata magani ne she su fara massage gaban an ba da time yawa in baka release ba an shiga kai an shiga da kai tiyata za a ji an yanyan ka jijiyoyi cikin biyu a ɗaya ko ka mutu ko ka survive ko ka survive gaban ka bai kara aiki shi yasa muna kira hankali samari ku bar shan magunguna wani mun samu labari ya sai babban lucozid din nan shi yasa wasu magunguna wai dai ji da wata ciwo malam karshe an wuce da shi hospital wallahi ku kiyaye abinda da mu gaya muku kenan da shaye-shayen da kuke yi ku bari sha ce wai wi ya karbi wasu wi bai karbi kowa ba duba suna bin wi mu yai wo mu ka sha mu kake sha kai kade kana shan mu wu nu mu yai wi mu ya da ka kare mu da yawa ga kana shan mu ya da ka survive eh samari wallahi abin akwai ban tausayi yau ka bi wani wuri ba kaga in ka fito kakuri kana bin babban gotan nan kowane wuri kaga an kafa ghetto Allah yaran mata masu kyau ana taba wasu na shisha kun ga shisha doctors da suka yi bincike wai ka ja guda kaman ka sha sigari one package ce yasa samari bari ga ya maka kaga eliye jinga da kake shaye-shaye ba ka gani shi girma ya zo maka ayyo lokacin watakila ga arziki Allah ya baka ga mace mai kyau lokacin da aka ga ciwo akwai wata tace in mijinta na sunna bakin shi na warin taba karshe yan rabu ina warin taba duban mutum na shan sigari ka bi kusa da shi san ta yi shige gaga ke gani she wanga zo ya kwanta kanki zai sha bakinki a sa miki cuta kuma masu shaye-shaye yawanci mani su condemn she yasa doctors sun gane sun yi research wai su jarirai da yawa kuna haifansu suna zuwa sun yi auka da ka ga jariri ya zo yana gentle cry inye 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 duba jariran su shege horo jariran su horo ne horo horo sallah yaran vampires ba yi zai bane eh jama'a ina gani mun tsaya nan malam zai muna magana da aka mata mu je mu futa don gobe ba mu da lokaci in Allah ya da eh malam yana tambaya wai wani arne ya mutu musulmai na mai addu'a wa'annan musulmai ba su san addini ba ba addu'a tsakanin kafuri da musulmi ku ji da kyau
shi yasa wannan bayani mun doki mu ba malam amma gaba sha Allah a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin wal 'aqibatu lil muttaqin wa la 'udwana illa 'alal zalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna muhammadan 'abduhu wa rasuluhu amma ba'd assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh bayan mun sanda godiya zuwa ga Allah muka nada salati zuwa ga fiye khalita annabi muhammad sallallahu alaihi wasallama jagoran mu wanda yake alkiblan mu malamin mu wanda Allah ya aiko shi dan ya fidda mu a duhuna na kawurci da na shirka da na ganganci da na munafunci ya kawo mu ga aske ta musulunci gaskiya ban so yi magana ba amma magana ya danganci tambaya da dan uwa yayi yawan ka duba shi na abin da ke trend kan social media both musulmi da arni har shekaran jiya ina duban brother mu Abdul Qudus Allah ya masa albarka da suka buga ball cikin buga ball da ya cigo sai daga rigan shi an zana kan abin ga ina shetin shi may you rest in peace a chu bayan Allah wani abu na nan ya kamata mu ringa tambaya musulunci addini ne na tambaya kaka yadda ka aikata wani abu alhali baka da ilimin wannan abu Allah na gaya mana Qur'ani wala taqafu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fu'ad kullu ulaiika kana anhu mas'ula kaka yadda ka furta wani abin da baka da ilimin sa saboda ka ga as-sam' jinka wal basar da ganinka wal fu'ad da zuciyar taka abin tambaya ne al-qiyama tayi gare da shi wannan bawa Allah a cu mutumin kirki ne da yake rayi mutumin kirki ne gana muyi rashi mutuwar shi ya taban wallahi al-azim ba wani ganiyan da zai ce mutuwan a cu bai taba shi ba kuma ta hanyar da mutuwan ya biye zo amma ba mutuwan ne problem ba to yanzu ya mutu ina musulmi da yi ma a cu addu'a ina ranar na bin kan social media Facebook na jina bullakan wani ya zana wai kun ga a cu ya mutu an ga wahabiyawa jiyo ya an danganta ma wahabiyawa wai an ga wahabiyawa sun zo su ci a cu na cikin wuta ba wahabi zai ce ba kuma alqur'ani ka ji abin da Allah ke gaya ma annabi muhammad manzo Allah sallallahu alaihi wasallam rafa nisa baban shi karami manzo Allah na son ina son batun manzo Allah ya fi kowa duniya ya taimaka ma annabi kwarai matukan taimakawa ina cikin manyan mai Qurayshawa na makka don annabi dan sa ne shi yasa wayancan ba su ya su cutar da annabi saboda shi Abu Talib har wata rana suka biyo Abu Talib suka ce mai danka nan yayi shemu ka gaya mai ya bar zagin allolinmu la ilaha illallah muhammadur rasulullah ya ma annabi taimako matukar yana raye bai yada an cutar da annabi muhammad ba ranar da wannan bawan Allah ya kwanta rashin lafiya kaga da bai mutu ba akwai anya kai masa addu'a in bai mutu ba Allah ka sa ya musulunta Allah ka sa dole ne wajibi ne kanka kai masa addu'a na shari'a annabi ya zo wurin rafaninsa yana kwance ko babansa karami ne annabi sallallahu alaihi wasallama yace mai ya am qul qawlan uhajju laka bihi inda Allah ya kai me babana karami ka fani wata kalma wanda wannan kalman nan uhajju laka bihi inda Allah ni zan zo sai gaban Allah yi maka hujja gaban Allah ka je aljanna da shi wani kalma kenan wai kai ne ce la ilaha illallah ce la ilaha illallah kawai ashe wannan ke nufi dukkan wanda bai ce la ilaha illallah ba ba shi ba aljanna dukkan wanda bai ko ka ce la ilaha illallah she ka zo ka bar sallah ba ka ba aljanna ba malami ya ce ba qur'ani ne bayan wannan bawan Allah ba duniya annabi sallallahu alaihi wasallam na sai kansa yana masa zance in ya duba annabi sai ya duba mutane manyan abin nan Qurayshawa na makka ga su Abu Lahab ga su Abu Jahl ga su in ya duba annabi sai ya duba sai ya ce ba domin bayan mutuwa na zai zama zargi bi ma'ana in na mutu
na yarda na yarda nace layi ba wani abin bauta da gaskiya face Allah wai ya zamo zargi bayana makurai shawa kaga nan ku saurara Allah na so ya gwada ma annabi da ni da kai ba aikin kirkin mutum ke sa shi shari'a ba musulunci kai Allah ya baka ni free gode ma Allah kullum gobe ran Allah ya yi sake ka annabi na da duwan da yake in ko ba yaushe sai ce Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik wa ya musarrif al qulub sarrif qalbi ala ta'atik ya kai be jujjuya aini imme zuciya Allah ina so ka juya zuciya na zuwa gabe zuwa ga addininka ya kai me sassake zuciya har wa yau Allah ina so ka sake me zuciya ta zuwa ga anyanka kullun ka ta wannan addu'a wannan bawa Allah rafa din manzo Allah bayan ya bar duniya ya mutu yanzu she annabi sallallahu alaihi wasallam ya juya ku jifa annabi yana sai kan rafani sarafani ya bar duniya yana barin duniya annabi sai juya manya manya Quraysh na Makka kawure suna duban annabi bayan annabi ya taka ya kai can gaba she suka ce mai ya Muhammad hey Muhammad ah ba rafanin ka bane ba babanka karami kenan ba ya taimaka ma ya soka yana sonka amma gashi bai bi addinin ka ba ya mutu kuma addinin ka ya gwada kaman wanda bai bi addinin ka ba ya mutu za shi wuta to wani taimako za ka yi masa nan zo kiyama ku saurara abinda annabi ya ce ku da ke sa mutane aljanna wallahi Bob Marley is already in janna haka wani musulmi zana wai Bob Marley is already in janna Christian Achu is already in janna ce mun kai kiyama kuskure ne musulmi wanga waya da yafta bakinka haka shi shige cikin lamarin ubangijin Allah annabi bayan yayi nisa suka kira shi wani taimako zaka yi marafanin ka wannan kai wurin Allah shi yace na roko Allah Allah ya fidda shi karkashi inda yake masaunin sa a wutan a kawo shi inda ake sa takalma na wuta baban shi karami fa a kawo shi inda ake sa takalma na wuta musulmi saurara Allah na magana Qur'ani yace a gaya mana wa ma kana lil mu'minin ma kana lin nabiyyi wal ladina amanu an yastaghfiru lil mushrikin walau kanu ulu qurba Allah yace ma annabi be kasance ko be dace wa annabi wani ba annabi ba wal ladina amanu awwal mu'minun da waɗanda suka yi imani ma kana lin nabiy wal ladina amanu da waɗanda suka yi imani in dai kai imani ko babanka ne babanka ya haife ka Allah ya baka musulunci kai kana sallah be yadda yayi musulunci ba har ya bar duniya ba wali dama wai ga kudi ayi sadaka ayi addu'a Allah ya ji kan baba ba jin kai wurin nan kai ba ruwanka tsakanin shi nan da Allah Allah bai bukatan ka masa addu'a Allah ya ce ma annabi da kai annabi da waɗanda suka yi imani da kai ba daidai bane ku yi ma mushrikai yani waɗanda yake ba su yi sallah ba waɗanda yake sun yi bautan wala ku gafarce ni Christian Achu is a Christian ko ba haka ba Christian Achu ya believe in Christianity ba musulmi bane bai sallah kuma ka ji nan in dai ka ce rest in peace bi mana Allah ya jin kan shi ko in ya shiga kabari an zo a yi tambaya kuma annabi ya bar mun san duk lokacin da musulmi zai bar duniya kana mutuwa gaba daya an kai ka makabarta da an kai ka akwai baki guda biyu da za su zo maka mala'iku ne manya-manyan mala'iku wannan ga mala'ikun ji annabi sallallahu alaihi wasallam yace sunan guda munkar sunan guda nakir manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace tsaurara za su zo su maka tambaya sun maka tambaya su mun tambaya Annabi yace tambayar da za su yi mani da kai farko man rabbuka wane ne ubangijinka wane ubangiji kai ka yadda kaman shi ne ubangijinka ni da kai mun ce Allah don Allah shi dan wanmu a cu ya yadda cewa Allah ne ubangijinsa me da wannan belief na biyu kenan na farko na biyu an tambaye ka menene addininka yayi musulunci jama ga hujjoji ku yi akuri jama'a mu yi akuri lamarin shi a cu da Allah ku bar shi tsakanin shi da Allahsa amma kai musulmi da kake zanawa yana aljanna ya Allah ya ji kai shi wannan kuskure Allah ya hana ka Allah ya hana ka ko da
maku jiyo Allah ya ce ma annabi koda wanda yake ya mutu nan maku sancinka ne jininka ne ma'aifinka ne ma'aifiyarka ce danka ne yaki sallah ban musulunci duniya kun zaman zaman lami lafiya abin nan kurabun dake sakaninku dangantakan dake sakaninku ai zaman lami lafiya kai dai kana neman mai shiriya kana masa addu'a yau da kullun kana masa addu'a yau da kullun kana masa addu'a Allah ka bashi shiriya Allah ka shiryar da shi Allah ka shiryar da shi ranan da Allah ya kaddara bashi shiryar Allah iya ba duniya shikenan kai da shi ce mun ga mu kiyama ke sa al'umman manzo Allah wannan shine jawabi kadan dake kan zancin da bawan Allah yi musulmi ya zana Allah ya gafarta ma bab mali Allah ya sa yana aljanna kai bab mali ma yana aljanna don aljannar ta mu ce muke rabawa kristanaci yana aljanna jama'a mutuwar shi ya taba muku kamar yadda muka gaya muku ba wani dangana wallahi shi mutuwar bawan Allah ya taba shi amma na ruwan kai wanga sakanin Allah ne fa da bawan sa domin Allah ya bar manzo Allah ya sani bayan manzo Allah ya juya da damuwa za shi rafani ya bar duniya annabi yayi nisa aka yi mai wannan tambaya annabi ya ce na roko Allah ya fidda shi inda yake a kawo shi wurin sa takalmi na wuta karako sai Allah ya ce ma annabi a Qur'ani innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha wa huwa a'lamu bil muhtadin inna Allah lalle ubangijin Allah wa ga ya maka me za ga ya mani da kai yace a ga ya mana innaka la tahdi man ahbabta kai manzo Allah ko kai ko ni ko kai dake tsauraro na ba za ka iya ka shiryar da wanda kai kake so ba an ba an ga ya ma annabi direct amma Allah ke shiryar da ainihin wanda ga dama kuma ka sani shi Allah shi san wane ne mai shari'a shi sa al'umman annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama mu yi hakuri abin da yake ya same mu abin da zamu ci waɗannan su yan waye shi kristanacu da mu ganiyans Allah ba mu hakuri saura da kinan ba su cikin musulunci Allah ya kawo su cikin musulunci na'am Khalid Abdullah yana tambaya mun nan banan kuma to momo number 0242 1 2 5 7 7 8 0 2 4 2 1 2 5 7 7 8 0 2 4 2 1 2 5 7 7 8 1 direct number malam kenan 1 2 5 7 7 8 kana son ka contact malakai direct zaka same shi insha Allah shi sa ɗan waye na wanga shine gajeruwa ainihin bayani da muke da shi mu danganta da abin da ke tafiya don annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar mun san al'ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah alkawali da ke tsakanin mu da su shine sallah wa man tarakaha faqad kafara dukkan wanda ya bar sallah annabi ya kafurta in ka mutu kuma kai to kiyama wani abu ne daban mun samu fahimta shi yasa yan wayen da ke kallon mu live da wannan da ke zartu ka yau da kullum wasu maganganu insha Allah bayanin da ke nan kenan dan wannan ga ka gamsu da tambayan Allah ya kara mana fahimta bayan Allah kamin mu addu'a na ji malai yayi batun sihiri abinda da na so yi magana kai kenan shi dace cewa tambaya ya zo zamani ya kai kowa ya nemi kiyayewa wallahi mu nemi kiyayewan Allah النبي ناتشي من استعيذ بالله من اللعين والحسد النبي تشيكوني ميكي اي وادغا الله غبر اللعين شيني قنبن بكا والحسد ده حسد حسد ده مكي وجونا وتونا يا مدوان سا حسد هر يكاي شي ورين ماغاني اكو وتا بويان الله جماعه الله كيايي مو ده حسد جماعه الله كيايي مو ده حسد سبب ده حسد والله تشوتان واري اكا سامتا cuta na wari in ta shigo taruwa na wuri ya fara warin kashi in tana tafiya ita kali normal ta zo kusa da mijinta na wuri ya fara warin kashi wanga bauyan Allah na ciwon ga damuwa Allah ya sa ta zo wurin mu ziyara a yi mata jinya an yi karatu Allah ya kaddara shaidanin aljanina tare da ta shi bayyana waye wun shi ne kaiwa
ya kira sunansa eh me kake yin nan wai suke cikin lamarin bauyan Allah me kake mata wai kawai inde tana tafiya shi mu zo kusa da ta muna dai sa mata cuta na wari me yasa wai amalan kawai ne wai kawai me yasa wai kawai sai na ce kawai wai eh wai kawai ita kishiyan ita wancan Allah sai ne mata nace me tai wai suna zaman su ne kishiyan ta zo wurin boka Allah raba mu da bokai tana son abin da kenan a raba sakanin ita wangan gada mijin su ta wani anya bokai sai to shike she bokai ya nemo su wayan ga aljannu guda biyu Shu'aib da Abubakar ya doke su yayi aiki da laya an ka daure aka saka cikin bangidan 441 sai sai yanzu suna tare da matan aljannun ke zuwa cikin taro shi a jiwaji nace Abubakar kai musulmi wai shi musulmi kana sallawa eh me yasa kake sallawa don aljanna nace aikin gada kai aikin aljanna kenan yace a amala nace to me yasa ba ku tausayin ta yace mallam wallahi mu fi ka tausayin wannan bawayar abu to me yasa ba ku fita jikin ta yau mallam mu ka samu mufta wallahi mu wuce amma ba mu ayyawa kamin mu iya sai an je an kulfi kashin tika a fitar da layin a kwance raba sakanin mu ya tabbata nasi ga annabi Muhammad manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an masa sihiri an nemi gashin kan manzo Allah aka hahada da wasu ababa an ka daure an ka saka cikin rijiya annabi yayi ciwo malumma duka sun tabbatar da wannan hadisi annabi yayi ciwo ya jima wata rana har cikin ma tarihi malumma na gwadawa wani lokaci annabi na yazo fita cikin hankalin sa amma wahayi na Qur'ani ya sauko annabi na isar da shi daidai rana ne manzo Allah na kwana ba irin ni da kai bane kake zauna wai wallahi ranan da abin gane ka da shikenan Allah Allah bai zo ya magana da ke cikin kwana manzo Allah na kwanci Allah ya ko malaiku guda biyu kamar wannan ranan nan lokaci ya kai annabi samu lafiya suka zo gudana wurin kan manzo Allah gudana wurin kafarsa she gudan na can bayan gudan me ke samu wanga bawa Allah gudan yace an masa sihiri waye masa sihirin suna fira dai kamar na ba annabi labari wani da wani da wani wanda sihirin da kai sunan shi Labidu bin al-Asam aw Lubayd ibn al-Asam wannan ba yahudi ne boka ne gagarumin boka ne a zamanin manzo Allah shi yayi aiki eh ya aka yi aiki wan doki gashin kansa aka gode yanda suka yi duka she bude tambaye to ina ka kai sihiri jama'a Allah raba mu da hasada shi ɗaya yace an dauki sihirin aka je cikin wata sohuwar rijiya aka saka sihirin nan na kasa layan nan na kasa aka dibiya duti annabi sallallahu alaihi wasallam na bude idon sa she kira matansa Aisha yace yau Allah ya gwada min me ke damuna na ciwo sannan yau kuma Allah ya bani magani annabi Muhammad ya kira sayyidina Ali da Zubair ibn al-Awwam da Ammar ibn Yasir yace ku je cikin rijiya kaza ku kwalfo ruwan rijiya kun kwalfo ruwan rijiya ku shiga cikin kun galaya ku doko ku kawo annabi Muhammad annabi kenan fa amma sa sihi ayyayi maka ayyayi mu barbatun kai alaran mai barbatun ka hadda alquran barbatun kai malami ne Allah kiyaye kowa don ba Allah kiyaye kowa annabi na ce wa ista'inu ala qada'i hawaijukum bil qisman shi ce inna kullu du'ima mahsud shi sa yana cikin abinda manzo Allah ke karantar da mu kina da wani bukata bari zamo miki secret kamar yadda kace wata ta ce ma ke maza kan nan ya kamata kai su haki kauce eh ko da ba za ka bane wani ido yi baki nan da ka amsa yana yi bidon baki kan mun bakan nan kenan wa chale wallahi ko ya kare kana rike da passport da ya duba ya kare passport ka zama lotto paper wallahi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiki sahabbai sun kaje sun ka tona an ka ciwo kamin akai wurin rijiyan akwai ruwa ciki ka duba boka ya aka yaka shiga cikin ruwa aka boka boka ne wallahi alazim ya aka yaka shiga cikin ruwan aka sa layin barkashin duti an doko layin an kawo kamin akai ruwan ya sake kula yayi kamar ruwan lilli da an ka dauko layin sai an kawo an daure igiyan nan da layan nan da igiya guda 11 malum suka ce sihiri yana nan grade akwai grade 1 to 5 grade 1 first grade wai ana yin shi ana masa dauri guda 3
layin nan ke ga in za yi aikin nan ana ya daure aka sha juya shaka a daure aka sai a juya a daure aka dauri uku most of siri da za ka gan an yi ai dauri uku to an samu me shi wani ciwo in ciwo ya tashi ka gan ciwon kai da ke arabe da beda bin wa akwai dauri guda da ake yana nan dauri guda guda biyar dauri biyarin kuma shi me yana da abin da ake wani na nan illa sa shi fushi da matarsa ana ce mai sihiru tafriq aw sihiru al-ghadab ga mutum ya gankano ya fiye gankano ran shi bata sai fushi da ta ga mijinta kaman ta ga shedani amma da mijin ya bar gida tana jin dadi akwai wannan sihiri akwai sihiri grade na uku shine wanda ake dauri su bakwai dauri su bakwai mafi yawan dauri bakwai nan ana sa mutum hauka ne ana sa mutum hauka kaga ya bar gida kaga ana nan mai fita hankalin sa akwai wannan sihiri akwai sihiri da ake yin a daure da igiya guda guda tara Allah kiyaye mun taba zuwa wani gida mai rukuya ni da wani malami na yarinyar nan da aka kira wai tana daki wata fudu daki ba ta abinci abinci ba ta shan ruwa ba ta wanka ba ta ko tana zaune tana duban mutane da muka shigo gidan za mu je inda bauyi Allah take shi malam ya gan tattabara a cikin keji malam shi tsaya yace me tattabara ke yin cikin keji wallahi su dai ba su bane rafani ne malam yace a kwanci ta bude tattabara rafani su me ko yace a bude tattabaran ko dai mu juya mu shi jama'a bude tattabara ake ana bude tattabaran yana fita yana fly yarinyan da kanta ba abin da aka yi mata ita din kanta ta fito cikin daki tana tambayan iyayenta mun me yake faruwa menene inna kullal du ni'ma mahsud samari na cikin nima nan muna wazi yana kawo kudi yace malam kai muna addu'a gado na wallahi sun kore ni gida an yi sihirin ne ya kusance gidan baban shi wallahi shi jikin shi na konan shi sai na yazo sai bayan kofa bayan gida sister salamatu ta ce na mushe ce da Allah ka amin jallabiya da two cities mafi yawan junkies da ke cikin nima landlords ne wallahi wannan mallakan gida biyar gida hudu an ku an cire hankalin sa gida ya kusance gida iya duba na ransa da Allah kiyama fucking nice na ransa da Allah yayi kyau ba don an zafi ana wani wuri ba Allah malam damun sai mun kallo ni ma na ce man an zo kiyama Allah ba mu 33 minutes wasu da suka cuce mu buga juna sannan yayi sabi mutum mugu ni wallahi kana yin beji wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh mutum mugu ni kana yin beji ya je ya daure ka kina aiki kudi na zuwa baki ga abin da yake da kudi ga yaran ki kaman 6 duka a gansu a neme su da aure kariya ne sai dai su shira ce ki kyau na samu da duniya akwai sihiri da ake na karshe maluma suka ce shine high grade na sihiri shine sihirin da aka yi ma annabi Muhammad dauri guda guda 11 wannan sihirin an yi ma mutum ana so a kashe shi ne annabi an neme a kashe amma Allah subhanahu wa ta'ala ya ki dauri ne guda guda 11 shine last grade na sihiri ngai wannan sihiri ma mutum bai dadin kai ba bawan Allah sai ya bar duniya wannan sihiri mafi yawa na bisa wa cikin makabarta ne sukaran je magan suka a wanda aka kama shi shi rashin nan an lock bakin mutane ne kare aka sa pan lock bakin kare Allah raba mu da sharrin bokai ku ce amin aka sa pan lock aka lock wai an kama bakin shi kiyama bakin yayi magana wallahi alazim ina video da muka duba akuya aka sa laya bakin shi ana da rai ana dinka bakin sa da rai live sihiri aka jawo shanu aka sa wuta cikin rami da itatuwa wutan na ci ana tura shanu aka sa cikin wutan nan shanu na kokarin fita na imai ta ci sihiri bayan annabi an fidda laya an kawo annabi zai kwance shi Allah ya ce ma jibrilu ce ma annabi tsaya annabi ga sura guda biyu a karanta kwance wannan yali laya suran da ke karye sihiri ke falak da nas ayoyin shi guda guda nawa 11 malumma suka ce yana cikin sirrin da
Allah ya saukar da waɗannan sururi guda biyu. Annabi na da ta'awizat da yake karantawa amma turran da Allah ya saukar da wannan sura guda biyu. Annabi bai bar wancan bau ka ji cikin azkiyar manzo Allah duka an kullu wallahi na cikin falak na cikin nas na cikin ayatul kursi. Ta'awizat waɗannan sururi guda biyu ko guda uku. Kullu wallahi falak nas ayatul kursi kana karanta su kai da kariyan Allah. Ana karantawa igiya da kashi na kwancewa har igiya 15 daya ya kwance annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi kinan to ni da kai yaushe zamu ga siri da kai mana shi yasa ina ga muku wani diyanka na kokari a shagaran jiyan gomma ko wanda yaro shi ya samu kamar 6-1 ko 7-1 exams din da kai shagaran jiya once zalla yaro nace mai ya snap kan phone ya kai shi gwada mu nace you very careful zamanin da muke ciki yaro ba ko yayi kokari ce bai kokari ba wallahi alazim hasada annabi ya ce masahabai ku ne me kiyayewan Allah gabarin hasada da me da ainihin me da ainihin maita kan bumbaka Allah kare mu da kariyar sa shi sa bayin Allah kowa yake yi makansa secret sa insha Allah ba zan sauya tsanci ba akwai abinda insha Allah nayi don neman kiyayewa ma irin wadanga ababa ku da kuke da yara suna zuwa school suna zuwa makaranta iyaye na ku kiyaye su ku neme ma yaran nan kiyayewa yanzu yara da dama abokanai da suke mu'amala da su cikin school dewan su mayuni akwai wani arden da yazo ya sai sabulu wuri na daga dan su mani da malam mu kai wazi ko one week yana kawo ne zo la pastor shi zai si da yazo ya sai sabulu me ya faru yace sai mun nace spiritual soup bibiya evil spirit evil eye bad dreams ninyina ebony pon ba malam she si wuda yace nyami aduma ma mi number wallahi sheikh ina shan kolarin gaci yace diyan shi na zuwa body ss we ranar da tayi wanka da sabulu na duka friends tana da friends kamar nawa wannan ranar kowa ya kama kan shi da ta she mutane uku ke magana da ta she nace mai sauran friends din duka suna da masala in ba mayu bane me shi na tare da aljanna to wannan sabulu yana tare da ni anan wanda mu hada farko ruwan adai nabiu zuma na uku zaitun na fudu habbatu sauda na biyar sidir muka hada muka yi wanga sabulu bayan shi akwai ilaji ashamil da muka karanta cikin wannan sabulu da ke an nuna yana da kyau kuma kwarai menene benefitin sa yana me yana kiyaye mutum gabarin abin da ya kama evil eye sannan evil spirits bad dreams sannan abin da ya kama wani cuta da ke fito kan jikin mutum irin pimples da sauransu kai daga san kana huskantar wannan da aka yi suka danne shafa shi wurin nan wani minti 5-10 to yanzu yi wanka ma'ana wanda ke yawan mafarkin banza cikin kwana za ki yi wankan nan guga shi light wankan soso nan yana bala'in kufa ne yi wanka da shi kina da yaro yi sometimes yi sandare cikin kwana a masa wanka da shi yaranku za su je su za su je makaranta a musu wanka da shi da ikon Allah ban dogon surutu insha Allah za ku kira lambar da ke kai ku gode man godiya za ku man na farko na biyu akwai wani gari an nuna da muka hada zuluma da magariya muka yi shi wannan gari kuma ana wanka da shi ana ayakin sa sannan kuma ana kada wacin ruwa ka samu gura ka sa ka dan cikin shake gidan da wai ba kwana ina jin gidan na yi nauyi ina jin kullum na gidan dai bayyawa daki na ina tsoro in kakka da cikin shik spreading cikin daki ka ga mamakin Allah shagonki da kike kasuwanci diba ka dan aje garwashi na wuta cikin plate barbara kai aje cikin shago aje cikin gida aje cikin daki dukkan wani mugun ido miyagu da ke tare da mu waɗanda ke shiga cikin dabbobi da sauransu insha Allah ya kare ki gabarin dukkan su baki daya wannan kuma na tare da ni na biyu na uku akwai almujiza ointment tare da ni wanda wannan almujiza ointment insha Allah yana cikin product din da yake da tsada
yinsa yana da wuya in kaga nayi to hakuri yayi wuri dukkan wanda ke fama da tauna kana jin buiwar kana tauna bayan kana tauna kanka na saran da sai ya fara baka yi a bude shi haka ce bismillah shaka dibaka dan shafa kanka haka minti biyar na baka inda kake jin guiwar nan so ko so waya ka ci karo da wani accident ball ka buga dukkan inda kake feel diba ce bismillah shafa wurin nan bashi minti daya zuwa biyar na baka kaga mamakin Allah jikinka duka ke ciwo yayi rauni diba shafa shi kaman mai kaga mamakin Allah na karshe muna da maganin da wanga magani mun bashi sunan kungiyan mu sunan kungiyan mu ka bashi shine pamparewa J capsules pamparewa J capsules sunan maganin ma kawai na da ban suru bayo Allah dukkan wanda ke fama da cuta na basir cuta na basir shine mu ce koko shine mu muke ce ma koko ya fito maka a ya kama bayanka ya kama maranka ya kama makoshinka dukkan nau'in koko ko ya taba idanuwanka zaka sha wannan pamfari waje kapso dukkan wanda ke fama da koko insha Allah kaga mamakin Allah na karshe ku wani tace wanda yake yana taimakon kwakwalwa mai koyan abu yaro ko babba wanda ke saurin mantuwa yana zuwa school yana zuwa makaranta ko yana koyan aiki amma hankalin yayi tsatsa zaya samu wannan kuma a bashi insha Allah wannan ba su ne ababan da Allah ya kaddara mun ka zo muku da shi na'am insha Allah wanda ke duban mu live on Facebook wannan ga kayan da ne bayani ga dukkanin da nake zaune nan nake yin su Malam Hussein Sala Hausaliya wanda da dama din suka sani da Allah ranmu malam Pamparewa wasu kuma na ce wai malam Macho ko sunan malam Dawud kina wai malam Macho to alhamdulillah in ka ji malam na ke dai ka yi hankali ka saura duk wallahi in ka zo ka chaka shi ka chaka shi wallahi wallahi ka chaka shi abin da sa malam ke kira malam Macho ke Allah tausaya mana shi sabulun nan wanda ke bukatar mu ko sauran ka yayi neme mu kan wannan lamba 0548 424178 0548 0548 424178 424178 insha Allah an kira muka wannan lamba za ya samu wanga an abin kusa kake mu yin baka direction insha Allah ka zo ka same mu nan zamu sayar da abin maganan sabulun nan guda 20 gana sai su na ilimin nan kuma 20 gana na koko nan 15 cedis shi maganin nan na almujiza ointment guda 30 cedis sannan shi garin nan kuma 20 gana cedis wannan ba su ne abin da zamu yi bayani kai sai mu ce hada ma indana wal ilmu lillah subhanahu wa ta'ala wa bihamdi شكرا لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته التكبير التكبير جماعة الله يقول يزوك أتفو يبال مجي غسكيا ويأيكي لغسكيا الله يبال مجي سنكر يا مجي قريا الله يساكر شمو يكيو الله يكشي مسلم مسلم Allah ya kashe mutum musulunci muna son ku sani addini na Allah ne addinin musulunci shi kadai ne addinin da ake bi a shiga aljanna shi kadai ne addinin anyan aljanna ba mu muka fadi ba me addini ya fadi yace inna dina inda lahir islam addinin gaskiya a wuri na shi ne musulunci addinin annabawa duka ke gawo shi yasa Allah yace shara'a lakum min ad-dini ma wasa bihi nuha wallazi awhayna ilayka wama wasayna bihi ibrahima wa musa wa isa an aqimu ad-dini wala tatafarraqu fihi yace da annabi addinin da muka baka shi muka saukar muka ba annabi nuhu muka saukar muka ba annabi ibrahima
muka ba annabi Musa muka ba annabi Isa Allah yace ku sayar da addini kada ku rarraba shi yasa anyan addinin kenan in bai ma babar sallah mana aljanna ba na uban wani bane na Allah ne Allah yace wanda bai bi addini ba yayi asara duniya da lahira ka san mun je wani ya zama ya tambaye ni yace shi yasa ban mane wai wani ya zama mai tambaya ban mane bai shiga aljanna aljanna na ubanka ne ka sa ban mane ban mane da yazo duniya yazo ina ba ta ba yazo sha ba yau duk wanda ya kunna taba ya sa wakan bamma ne ana tada bamma ne kabari ana zuba mai kwangwari an kama bugun shi kenan ranar tashin ki yau ma kai baka da hujja ku zo kuna karya haka kawai mutum ka zo kana wasa da hankalin mutane inna dina inda la is ina kuka je wanga aya kafiri da musulmi ba wani addu'a tsakaninku ko ubanka ne annabi ibrahim baban shi wuta annabi nuhu matan shi wuta dan shi wuta fir'auna wuta matan shi aljanna aiki ne in ba kai aiki ba baka ci sai sa ku bar wasa da hankalin mutane wallahi in baka san wani abu ba ka ba bakinka shuru kawai magaran kenan sai sa mun saya nan kadan da muka fadi Allah ba mu jijiriku wa akhir dawana alhamdulillahi rabbil alamin Hafiz TV unique every day